Assalamu alaikum, sunana Aisha Najamu. Amma a cikin wannan shirin na Sarki Goma Zamani Goma na fito na taka rol ɗin Nabila. Sarki Goma Zamani Goma wani fim ne mai kyau wanda mutane za su ji daɗin kallonsa, kuma na taka rol ne a matsayin na fito a budurwa mai son ƙarya, mai haɗa husuma, munafuka, don duk na haɗa rigingimu da yawa a ciki, kuma ina son fim ɗin sosai tun lokacin da na karanta script ɗin. To jama'a za ku ji daɗin kallonsa sosai saboda yanayin abubuwan da yake faruwa ne ga mu yanzu matasa 'yan mata, ƙarya da wasu abubuwa da suke faruwa. Amma soyana ina fata za ku zo mu kalla tare da ku insha Allah. Na gode. Wasu ba su so kallabi ya taron wani, ni kwake na bara gama.